kunshiga cikin ta koma zuwa Mutulai na Maradi Abba Ibrahim Mutulai da Abba Ibrahim Yamai da Mara Tsanwa sai sale wata ke ajawa da azdas hannun kula da sai ke ha da gode sai ke ha sale wata ke ajawa da azdas mai adu hannun sale ke ha sale wata ke mai kira ba ta ta koma ba hannun kula mana ba yanda ba koi miza ne da wasa abba gurja mondu mamar janga furas ta cerral aloga da haja hayan gobi mai dawakin su ko ana gode wallahi mat kai goge diya da ba ko ce na ga shi ba wani saura assalam sai jaron ne ka da kadai aminga bolla kan iya na dumi mat sulaiga Kwenye minti taya na kukua Arbitre ne ise mfursa ke ga saku sigurje Aki minjadi na gode Atay haske ba bantena Atay haske ba bantena Shina sonale Ayo mai dori zangwa aro Shina saurale Kani shigale wanna envelope da an karaba ma entraîneur na jaha jaha sare sun kawo sare dar ne dele yau da mare cire dokumenta ko wani entraîneur wannan envelope na yan kokowa 16 da an ka bada kowa ya kawo su da mare cire sare sun kawo wanda ba su dawo ba su kawo da mare cire a kan gare Martino ko ga zuku ya an chadi ya makoma aye ga tankoi ne ana abba chadi aye koma se adika mantai kanga dino kunyi minti biu na kokowa cikin ah so aduwa bacha matiya samuka ay ga duwa bacha ko ne matiya samuka abba ibrahim mati sulai duwa bacha wallahi matiya samuka ta abba ibrahim ah kai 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 da saura ayo da saura arbitre ya tsaida mi ya horu ya kai arbitre ya tsaida mi ya horu arbitre Aban, arbitre Tandoga, Matizeri, Matizeri, Abaya Hasana, Matia Kada, Abaya Hasana.